mi radicalo. Sani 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 da mama da mama. Hey ke abu chaya. Da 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 mama da da da. Mama da mama sham aave. Se sani da da mama da. Mama da da ne gaya. Sani sani. Sani sani da mama da da. Hey ke abu chaya. Mama da mama sham aave. সবাই একটু হাততালি করতালি দিয়ে ওদেরকে